kuyi sa da gaskiya ake rasa mai kulmi ido jiki inda yake ba zai kasa kuka ba Sani na dake Hajiya, ke mace ce mai yawan son abin dariya. Amma kuma yau na baki labarin naga shi kin yi shiru. Gashi ko lemon ma baki sha ba ballanta na ruwan. Dadi na dake. Saurin gane damuwa ta. Kina da saurin gane damuwar da take damu. Wallahi Hajiya Labana. Ina cikin tashin hankali. Tashin hankali kuma? Ban gane ba. Zan gane da ke yanzu nan Hajiya Labana zuwa na ba kaman koyaushe bane zuwa na na da muhimmanci a yau na zo neman kuɗi ne a wajen ki na tattara kuɗaɗe na masu yawa na yi odan kaya sai gashi kuma custom sun kama shi na yi iya bakin kokari na amma abin ya ci tara Shine nayi shawara da kaina nace bari in zo gare ki saboda kin fi ni sanin manya musan yanda za a yi kaya na suna da matakar yawa kin yi gaskiya ba ƙara su nono a raga kina da mafita etal dan Allah gaya mu mecece mafitan ai ba zama zaki ba miƙewa zaki idan ba haka ba zaki irin ƙarshen Alhaji Bala mai dawo Waye kuma Alhaji Bala ne daula? Wani irin ƙarshe yayi? To ni imma na ganin zan wuce office. Da wurwuri haka? Amma dai ai ka tsaya dai ka zirara wani abu dai a cikin ka ko? Sai da na ci abinci na fito. To shikenan. Sai in ce Ubangiji Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Allah ubangiji ya tsare abin da aka je nema Allah ya bada gaskiya amma ina shan addu'a wajen ki kwarai da gaske in ban maka addu'a ba wa kake so in yi wa eh watan Alhaji Bala mai daula wani mutumi ne attajiri ya rayu tamkar basarake ya mutu tamkar zararren almajiri taya aka yi haka ba ni labarin sa Hajiya Ai yanzu ba lokacin bada labari bane lokacin magance matsalar ki ne domin jami'an custom sun dade suna talauta al'umma musamman ma masu harka irin taku kuma hakan yafi faruwa a yankin mu nan arewa haka ne ina jin ki Hajiya me ya mafita yanzu ai duk fadin garin nan mutum ɗaya ne zai iya karban miki kayan ki salon alim Kuma wannan mutumin ba kowa bane shine hasken arewa. Wai, shin kina nufin wai shugaban samari? A ce wannan zai yi. Amin. Sai na faɗa. Wallahi sai na faɗa. Sai kin faɗi mai. Sarauniyar korafi. Faɗi ai na san ba za ki iya shiru da bakin ki ba. Faɗi menene? Me za ki faɗa? Umma kullun saki ta mai addu'a kina nuna san kai tsakanin mu da ni da Nabila mu ba ta mana addu'a saki ta mai addu'a shi kadan kin ga wannan yarinya kin ga wannan yarinya in ta samu namiji mai mata biyu saboda tsananin tsabaki shi ba za ta iya zama ba umma wallahi kakka soma a ce kakka soma ya za ka yi mata baki eh kai fa za ka zama uba fa nan gaba kun babu raina ai kuma to yaya a'a kakka soma kuma ubangiji Allah ya muku albarka gaba daya shikenan na ganki mai gaskiya yana bisa kan hanya bazan yi taɓa rauni ba a ke tina da ranar sakanya ba ai ke kuma tsokana ko ke kuma tsokana ko wata uku yi nisa da gaskiya ake gasa mai kulmin ido duk inda yake ba zai yi kasan kuka ba watanni kaɗan ne katal suka rage mana za a rufe wannan gangan siyasa ta yaya kaina zai iya ɗaukan wannan ciwon kan barista kenan
to ai ya kamata ki kwantar da hankalinki wannan ba abin daga hankali bane domin yin hakan ba zai nuna cewa mun makara ba akwai time dakata dan Allah ne sagir ba komai bane yasa nasa aka baka wannan shugaban wannan jami'ar so ba daga hidimta goban jami'ar nan kuma ba kowa bane goban jami'ar nan ni ce to ba matsala za a duba kaje kai tunani na baka kwana uku to ba komai Allah ba mu sa'a amma barista ina fatan baki manta da alƙawari na ba wanda kika yi mun dan yana da alaka da shi ta kusa kusa ta yanda babu abin da zai nema ya kasa yi masa a matsayin alfarma Hajiya to yanzu ya za a yi kin san shi yana da tsatsauran aqida musamman ma irin wannan harkar gashi kuma kullun takun saka muke da mu yake da mu yaya za a yi idan har na bullo masa a matsayin yar adawa na san haka amma ai ke ba haka zaki je masa ba kawai yanda za a yi kije office din sa saboda kowa ya san shi mutun ne mai taimako zai taimaka miki sai dai kuma baya taimako a karshen gaskiya ko ya yake to shikenan karki damu ina ga hakan zan bullo masa gobe zan je in same shi saboda ina da wani abu a wajen kore kuwa zaki iya zuwa yau ko gobe kin san dai kowa rai yayi wadadi ba kamar mai shi ba okay ba matsala shikenan A kitchen under a nere sakya ba ai ke wai tambaye ki me yake faruwa ina kwance a daki akan gado naji kuna ta hayaniya da ke da Hajiya da yayi me yake faruwa kin ga ba komai bane Hajiya ce kowane lokaci sai ta danga nuna san kai tsakanin mu ya sa da ta nuna san kai tsakanin mu da yayi bayan ta taifi mu dukan mu gabaki daya kin ga kowane lokaci sai ta dinga wa iyaye wani addu'o'i wanda ni ba ta taba mana irin shi ba ai duk da mun dan ta masa addu'a ai ba laifi bane ba yato me kike so da in ba ta masa addu'a sai ta tsina masa ya duniya ni dai ban ci ba karki kai ni gaba matsala ta da ke yaranta ni barin je gurin Hajiya kuke wallahi ba za a yi ba bane Shi kai din magauta na yarje ba zai hana komai ba Ni fa kullun sallama idan ina kallon ki wani ƙara zama wata yarinya kike Ka san me Abin da yake raina kusan shine a ranka A duk lokacin da nake tare da kai sai in ji tamkar an mun bishara ne da gidan aljanna Na kan shiga wani shauki na daban yayin da na kasance tare da kai. Sai in ji an yaye mun dukkan wata damuwa ta. Na shiga wata sabuwar duniya na annashuwa da jin daɗi. Ai wannan shi ake kira da zallasu. Kuma idan wannan ne na waya nan kana ki so dubu marara gashi kinki. Allah haske na? Domin ni kullum ba ni da wani burin wanda ya wuce marayi da ke gida daya. Maganar ka ta zo daidai da nawa domin kuwa kai sara a bakin gaba Bakin gaba Na tabbatar da haka sanan duk abin da kake fadi na yadda da shi amma ina so kai min wani alƙawari guda daya Ina jinki Allah ya sa dai ba matsala ba shi Matsala ne sosai kuwa haske na Matsala kuma Tabbas matsala Wata uku ya nisa da gaskiya mai kullun ido duka inda yake ba zai kasa kuka ba kitchen under anere sakya ba ai ta hakino ba rajin kara hakin al'umma ba a gaza suna ba shi kai din magauta na yarje ba zai hana komai ba
gaskiya ake wasa mai kulmin ido daga inda yake ba zai kasa kuka ba ake tina da ranar sakaya ba ai ta hakino ba rajin kare hakkin al'umma ba a gaza suna ba shi kai din magauta na yare je ba zai hana komai ba